الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, Allah ubangiji ya biya mana dukkanin abin da yafi karfi mu, Allah ya yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alkur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin farin jini, maganin farin jini. Idan kana so ka yi farin jini kuma da kwarjini a hidanuwa al'umma, ka yi kokari ka aikata wannan sirrin. Ko mace ce take neman miji aure ba ta da farin jini, samari ba sa zuwa gurinta, ta rasa wanda zai aure ta, ta yi kokari ta yi amfani da wannan sirrin. Muddin in dai ba iska yake damunta ba, insha Allah sai ta samu mijin aure. Wannan maganin farin jini ne. Kuma ko harka kasuwanci kake yi, kana so mutane su dinga yin mu'amala da kai, ka yi kokari ka aiwatar da wannan sirri din, insha Allah zaka samu nasara. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye. Idan muka saka a yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma na da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka: ana samun furetun fafiya ake samowa da dan dama, sannan sai a samu gogamasi. Wannan abubuwa guda biyun shine ake haɗawa, sai a dake su sosai. Idan aka dake su sai a tankaɗe. Idan aka dake su ya zama gari, sai a tankade shi sosai. Na'am, wannan garin shi ake bukata. Sai ka hada na garin nan, sannan kullum sai a ringa rubuta maka wannan aya, wato bismillahir rahmanir rahim, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa kunna hadha lillahi ma hadha bashara inna hadha lamalakun karim. Wannan ayan shi ake rubutawa kafa 41. falamma ra'aynahu akbarna wa qata'na aydiyahunna wa kunna hadha lillahi ma hadha bashara inna hadha lamalakun karim. Wannan ayan shi ake rubutawa kafa 41, yana cikin suratu Yusuf. Idan aka rubuta kafa 41, sai ka samu nonon saniya sai ka wanke wannan rubutun da shi, sai ka diba wannan garin, sai ka dan zuba shi a ciki, sai ka sha. Haka za ka ringa yi har tsohon kwana 7. Malam, in din farin jini kake nema, dan Allah ga maganin farin jini na, ka je ka yi kokari ka aikata shi. In Allah ya so yadda za ka yi farin ciki, za ka samu farin jini sosai a cikin al'umma, za ka samu farin jini sosai yadda baka tsammani ba, da yardan Allah. Allah ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu saha da nasara, albarkacin sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu akan number waya mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman karin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye. Idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing, dan al'umma annabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.